Eddie Music Studio. A tsakanin mai ne da ke ba rabuwa mun dace da juna. A tsakanin mai ne da kai ba rabuwa mun dace da juna. Laifin wani ai baya shafar wani, bai dace ba fashi ke da fashin wani. Sauna hannun ganin laifi na sani, in kin manta dole ne likita ne. Rayuwa da ke nake so mu fara, in ba ke ba wazan tunkara. Dawo taho mu gyara, rabuwa bai dace. To jama'a, kada ku manta ku ci gaba da danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha, domin wannan tasha ita ce za ta ci gaba da kawo muku waƙoƙi na wato mawaƙi Abdul D1 a koda yaushe. Ni ne manajan shi, kuma za mu ci gaba da kawo muku a waƙoƙinsa a wannan tasha ta mai albarka. Sai dai kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu masoya.